Da yau barkanmu da warhaka, ni ne naku MK Crypto Hub. So kamar yadda na yi alƙawari yau zan nuna mana yadda mutum zai yi P2P ya sayar da dollar shi zuwa naira. So da farko dai za ka shiga wajen inda aka rubuta P2P trading ɗin nan, za ka taɓa kai, ga shi a sama na saman nan inda aka rubuta P2P trading buy and sell, akwai buy crypto. So amma yanzu P2P trading muke so mu yi, za mu taɓa kai. So idan za ka siya za ka danna buy, ka ga wajen buy a sama, ga wajen sell. Idan za ka siya buy, idan za ka sayar za ka danna cancel sai ya yi converting zuwa Nigerian naira. So ga price a ƙasa kala price na $1, price na $1 yanzu yana 1550 naira point 39. So idan za ka siya ma still ga shi nan haka, kala price na dollar za ka siya 1554 naira ne. So yanzu da farko dai kafin ka danna amount da kake so ka siya ko ka sayar, za ka je kan profile naka, nan profile, ka je kan profile, daga nan sama ga wajen da aka rubuta payment, za ka taɓa kan payment, sai ka danna ga wajen wani adding wajen plus nan, za ka yi adding na account number ka za ka yi adding a wajen. Ni already na riga na adding, ga Opay, ga Kuda, ga United Bank for Africa UBA kenan. Ni na riga na yi adding na, amma kai za ka shiga, za ka yi adding wani currency ne, wani payment method ne, za ka zaɓi bankin da kake so, ga su nan duk bankin da kake so akwai su a nan. Su Access, Fidelity, ga First Bank, First City Moment Bank, FCMB kenan, ga GTCO, wannan G ne GTB, GT Bank ne GTCO ɗin nan. So ga su nan dai sunayen bankin gaba ɗaya, in kana so sai ka selecting sai ka yi verification, don za su turo ma OTP ta number waya, ta email da sauransu, don kafin ka yi adding na account number ka, don su tabbatar me shi ne yake using. So ni na riga na yi adding. Okay, kafin nan yanzu in ka yi adding na payment sai ka koma kan P2P naka, sai ka danna sell. Misali yanzu ina so in sayar, amma kafin nan ban yi converting token na zuwa dollar ba, bari na yi converting coin da nake da shi zuwa dollar kafin nan sai mu sayar. Okay, akwai TRX ne nake da shi, bari na sayar sell. Okay, yanzu ya sayar zuwa dollar. So kafin nan kuma mutanen da suna complain na cewa sun je sayarwa ba su kallon available balance, ka tabbatar yana founding baya transfer. In yana trading sorry, bari ba ka taɓa kallon dollar naka a wajen P2P ba, sai ya dawo founding. So yanzu nawa yana trading ne, zan danna wannan abun zai mai da founding ƙasa, trading sama. Sorry, yauwa trading ya zama sama, founding ya zama ƙasa. So ya ce available balance na trading 6.6. So sai in danna max, sai in danna confirm, sai ka koma kan P2P trading naka. Okay, sai mu danna. So okay, yanzu sayarwa za mu yi, za mu danna cancel, sai ya ce amount da kake so ka siya gaba ɗaya, misali haka, gaba ɗaya. So 6.6.3 ya kama 10,279 naira. So sai zai ce select payment method. So zai ce mun ga bankin da available Opay. So wancan ɗin na riga na kakkashe su ne, amma in ka sa banki daban-daban ma za ka kalle su da yawa a nan wajen. Sai su ce ka yi selecting, so na zan yi selecting a Opay na nake so ya zo, sai in danna confirm. Yauwa, so in ka zo sayar da wannan akwai abin da yake da muhimmanci sosai, ka shiga wajen chat ɗin nan, yana da muhimmanci sosai, saboda sometimes wasu ba sa making na transaction, za su ce su yi charges na naira 100. So in baka shiga ka duba ba za su taɓa tura ma ba, sai ka tura musu accept. So yanzu ba su ba mu wannan dokan su na za su yi charges ɗin ba. Please make sure your name is in the payment account match with the OKX. So suna so kawai sunan account da ka yi using ka yi linking, ka tabbatar ya yi matching da OKX naka kafin nan. So yanzu wannan su ba da wani matsala, kawai suna so sunanka da na OKX ya yi matching ne. So ko yanzu dala kake so ka siya, ka tabbatar ka tura daga account naka wanda sunan account ɗin ya yi matching da sunan da ka yi registering OKX. Saboda da yawa daga merchant da ake da shi a OKX, ko da shi ko gaba wani exchange ma, ba sa accepting third party
account, which means ana nufin account da sunanku bai matching ba. Misali wani ka ba mai POS ya tura ma wani abu dai something like that, ko wani abokinka ya turo ma kuɗi direct bare yi ba, sai dai sunanka yayi matching da na OKX naka kafin za su yi sake ma kuɗin. In har ka turo wanda daga wani account da sunan ba iri ɗaya da na OKX naka ba, kafin su za su ma refunding, amma kafin su ma refunding kuɗinka sai sun caza, wani har 1000 suke caza in kuɗin ya kai 10,000 ko 5,000 haka, saboda za su ce ka yi kuskure, saboda kuskurenka. Ba su accepting third party, so a dinga hankali a kula mai kyau kafin a tura kuɗi. Ba za su karɓa ba, misali ka je POS ko wani abu bare yiwu ba za su karɓa ba. So haka dai za ka yi placing na order ka. Bari mu ce please. Mu ɗan jira su. Yanzu ya riga ya biya ni, so kun kalla ya saka release button, so ya riga ya payment. So kuma mutum kafin ya releasing, okay, kun kalla ya paid waye ga receipt nashi ya tura min 10,278 naira. So kafin mutum ya releasing ya tabbatar sunan da aka turo mara kuɗin, sender na money da sunan wanda kai wa placing order ɗin yayi matching, saboda kada a samu mistake da sauransu. Sharing merchant dan kamar ganin wannan inyamuran shari ne da su, ko ta yaya sai sun nemi yanda suke cutar da mutane. So kun ga sunan wanda ya turo min kuɗin Promise Ademichinobi ne ko me, sunan wani dai inyamuri dai gashi nan Promise Ademichinobi. So sunan yayi matching, sai ka danna release button. In ka danna release zai ce ka yi confirm I have received full amount y sai ka danna release. Okay, kana yin haka skip. Release, kana yin haka ka gama payment naka, ka sake bar kuɗin shi ma ya tura ma kuɗin ka. Idan ka haka ka gama p2p, ka gama sell. So insha Allah za mu yi ƙoƙarin yin bidiyon yanda mutum zai siya dollar daga naira, aka tura naira ka siya dollar, insha Allah in our next class insha Allah. So kada manta muna like, sharing da subscribe. Mun gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.